Lallai ita duniya ba koyaushe za mu ga abubuwan da muke da bukata ba, Allah kuma ba koyaushe muke samun muradan masu cika mana burukanmu ba. Yau rayuwar duniyar nan idan haka laita ba komai bace, saboda menene mutanen da suka kasance su za su faɗi gaskiya a duniya domin mutane su fahimta, sannan su ne yau suke yin shiru da bakin su kamar babu su a duniya, sannan waɗanda suka fito suna faɗar gaskiya su ne ake fitowa da niyyar yaƙa ko kuma a ce da neman suna. Bi ma'ana kamar dai malam Murtala Asada wanda har yanzu babu kamar shi a social media mai faɗar gaskiya, babu wanda ya fito yake yin magana kamar yadda yake sa sai na biyunsa malam Bello Yabo. Wannan malaman guda biyu Allah ya kara masu nisan kwana, Allah ya kara masu lafiya, Allah kuma ubangiji ya ba su ikon faɗar gaskiya. Muna alfahari da su kuma muna jin daɗi, muna roƙa musu ubangiji ya kara masu nisan kwana domin su ne masu fitowa su faɗi gaskiya. Ba wai hakan bane wanda duka ji na faɗar gaskiya ka fito kana ya karsa ko kuma ka zo kai mu bai asa ko kuma kana fitowa da wasu abubuwan da ba su matsayin ka na malami ne. Abubuwan ban mamaki a Najeriya ko kuma na ce abubuwan al'ajabi a duniya. Da yawan mu dai har yanzu kawunan mu a kulle suke ko kuma na ce kawunan mu ba sa kawo ta. Idan muka fahimci abubuwan da suke faruwa a Najeriya, something is business ko kuma na ce wasu abubuwa na wasa da hankalinmu ko wani abubuwan da kawunan mu dai ake tagarawa a bango, amma hallo mun tashi a wasu irin dai mutane har yanzu mun kasa mu fahimta. Mutane suke fitowa suna faɗa mana gaskiya wasu lokutan su ne muke ɗauka a matsayin mutanen da ba kowa ba ko kuma muna ƙoƙari kallon su ma wasu mahaukata ko ba su san me suke ba. Malami guda biyun nan sun fito suna yin magana akan yadda ya kamata kuma yadda ya kamata mutane su fahimta. Na farko shine malam Murtala Asada. Na ci karo da wani bidiyo wanda wani malami ya fito yana magana wai yana yin magana ne domin noman suna ko waye an ce ba tsaro da waye ban taɓa ganin shi ba a social media ya fito yana faɗar gaskiya akan abin da ake wa al'umma. Na farko